yake ba. Lale lale dan Amina ya manzo yau ma gamu gamu. Ku duba daira daira me yadda yau muke yi. Kai na me san ma'aiki biyo na tausayi babu wasa. Domin ni shi na danka duniya lahira ita ce to. Baban sirkai ya gamu da kayi kira zamu ce kawai to. Rana ta yaban ka manzo mun shafa ado yara da manya. Can gani na ga duk kenan suna hidima a fagen ma'aiki. To ni na tabbata ku da nayi yabo za ku yi ta doki. Ya Allah kara haske ga manzo nawa bani ma'aiki. Lale lale dan Amina ya manzo yau ma gamu gamu. Ku duba daira daira me yadda yau muke yi. Ya manzo dan Amina kare me ceto ran kiyama. Kai ne gatan kiyama ka ceci sahabbai da umma ya annabi. Ya manzo dan Amina kare me ceto ran kiyama. Kai ne gatan kiyama ka ceci sahabbai da umma ya annabi. Ya sarki kaliki kai ka ban damar yin maulidi. To karo haske kabbarin dukkanin wani munzali. Haka kan shiga kabbarin dukkanin wani mai san mursali. Yau ranar maulidi yan uwa murna dan munzali. To sai mu fito mu zaga fage rayuwar san munzali yan uwa. Ya manzo dan Amina kare me ceto ran kiyama. Kai ne gatan kiyama ka ceci sahabbai da umma ya annabi. Ya sarki zan yabe shi baban sirkayya da Fadima. In na fara kasaran kasala ko ina na ji anya ba. Su manne kan yaban ma'aiki to ni zan shirya ma. Hidima in har ta manzo ake dan waka ya azzama. Daga ta in faɗa ma ba dan abban sirkayya ba. Da yanzu duniyar an kife ba mu ba kanmu ma. Ya manzo dan Amina kare me ceto ran kiyama. Kai ne gatan kiyama ka ceci sahabbai da umma ya annabi. Duniya dai babbar rashin manzo masoyin raina. Ya Allah jalla jalalin ne kashewa mai rayawa. Kan roka duk a fahimta ya maka agibin kowa. Da na bayyana kunan raina da rashin manzo mai suna. Wataran Jibril ya sauko kun maiki dauke sako. Al-yawmal akmal dinukum ita ce aka saukar. Bilali yana kuka duk sahabbai ma na kuka. Allah ya ce mana kullumul ka canza kama da kamala. Ka je wajen shi rasulu ka fada mai sakon ajali. In ya yarda ka dauko in ya ki ka bar shi ya huta. Manzo sai ya aminta ka ji dan Amina fiyayye. Mala'ikan ka da kokari sai ya kawo baran albashari. Bilali yana kuka duk sahabbai ma na kuka. Kan cinyo ummul gairi manzo yana ikirari. Ummati ya sarki Allah ka tuna da al'ummata. Ummati ya sarki Allah ka tuna da al'ummata. Kai ko gobe sai annabi, ko gobe sai annabi. Kanawa sai mu so annabi, ko gobe sai annabi. Kai mu fito mu so annabi, ko gobe sai annabi. Ina so in yaban annabi, ko gobe sai annabi. Mamuri mu so annabi, ko gobe sai annabi. Munduwa mun rike annabi, ko gobe sai annabi. Danduma sai mu so annabi, ko gobe sai annabi. Samatin waka na annabi, ko gobe sai annabi. Yan kafir mu so annabi, ko gobe sai annabi. Kankara mun rike annabi, ko gobe sai annabi. Sabuwa sai mu so annabi, ko gobe sai annabi. Niskai ma rike annabi, ko gobe sai annabi. Faskar mun rike annabi, ko gobe sai annabi. Daura sai mu so annabi, ko gobe sai annabi. Mashi masu mu so annabi, ko gobe sai annabi. Yan bak sai ka so annabi, ko gobe sai annabi. Numfashi rike annabi, ko gobe sai annabi. Sanda mu mun rike annabi, ko gobe sai annabi. Dan maliki annabi, ko gobe sai annabi. Daudawa mu so annabi, ko gobe sai annabi. Sitet rike annabi, ko gobe sai annabi. Gajiwa rike annabi, ko gobe sai annabi. Damu mun rike annabi, ko gobe sai annabi. Nawa sai mu so annabi, ko gobe sai annabi. Kai ku yi tabin ku dan annabi,
wanne ke yaban annabi ko gobe sai an kiya dan kasana wani annabi ko gobe sai annabi tabun mu dan annabi ko gobe sai annabi juyin mu dan annabi ko gobe sai annabi ko gobe sai annabi ko gobe sai annabi kai ko gobe sai annabi ko gobe sai annabi 091 32 57 87 ina masu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana Usman